wannan ita ce wasiya ta
za ki tsaya ki wa ‘ya'yanki tarbiyya ta musulunci da tsoron Allah ne za ki zama aure na ƙwarai ko kike zama ta ƙwarai. So kuma a samu wannan sai da tafsiri sai da dacewa daga Allah, sannan kuma da yin ƙoƙari don a tabbatar da haka ne. Wasiya ta biyu, ki zama mai biyayya ga Allah, mai da'a, ki zama ganita. Ina kace wasiya ya ke ruwa, ya ke ƴan ruwa, ki zama mai yi wa Allah da'a. As-salihatu qanitatun hafizatun lil-ghaibi bima hafiza Allah. Matan kwarai su ne salihai, masu da'a wa Allah, masu kiyayewa mutuncinsu ga mazajensu a lokacin da mazajen ba sa nan. Mace mai da'a ba ta bari wani alaƙa da ita ba mijinta ba. Mace mai da'a ba ta cin amanar mijinta tana soyayya da wani, wanda wannan yana daga cikin ciwo da yake damun mazaje a yau. Ka ga matar aure ko matar da aka sa mata lokacin aure, amma tana yaudarar wato mijin da zai aure ta ko zai aure ta, tana alaƙa da wani. Mutum ya kama matarsa tana alaƙa da wasu, tana zuwa gidan wani. Akwai wanda kwanan da yake gaya ya kama matarsa a waya tana shiryawa da wani tsohon manyan saurayinta, ta rubuta masa text da kwatancen gidanta, tana ce masa ka zo za ka same ni, ka taho za ka same ni. Shi kuma yana cewa to idan na zo na tarar da mai gidanki yana nan ba, sai ta ce ai zan ce masa kai kanwa mamana ne, ai zan ce masa kai ɗan gidan kakana ne, ai zan ce masa kai ɗan uwana ne. Alhali wato ƙarya take. Matar da ba ta da tsoron Allah, matar da ba ta da ɗa'a, to babu abin mamaki da ta aikata irin wannan abubuwa na ƙazanta, irin wannan abubuwa na tsiya, irin wannan abubuwa na shi mutunci da rashin sani ya kamata. Ba yadda za ki yi Allah rubuta miki miji ne za ki aura, kuma shi ne garda ki, shi ne ki mai. Yau a ce kina da miji sama da ɗaya a lokaci guda, an yi abin kwanci da garda ba ki da ki, amma sai Allah ya kare mutum ciki shi ki alaƙa da mutum ɗaya. Su guji tsoron Allah a cikin dukkan mu'amalolin da tsoron Allah da wannan da'a wa Allah shi ne zai hana ku da sace-sace a gidajen. Akwai mata ɓangare, akwai mata masu jido, akwai gaggawi da beraye waɗanda in sun samu arzikin mai gida ba abin da suke illa su rinka sata, da sata ta kai wa wani, da sata ta kai wa wasu, da sata ta tara. Miji ya mutu ma an samu mata tana masa sata, mijinta ya mutu kafin a rama gado, tana ta ɗiban dukiya wajen zama gado. Wasiya ta uku, ki zama mai kiyayewa hakkin miji. Ina miki wasiya ki zama mai kiyayewa hakkin miji. Shi ne Allah ce hafiza tulil ghaib bima hafiza Allah. Ki zama matar da kina kiyayewa mutuncin mijinki a shimfidarsa, ba kya gayyato wani ya zo shimfidar mijinki. Cin amana ne, rashin tsoron Allah ne, ha'inci ne. Mace ta zama tana ba wa wani dama a shimfidar mijinta, tana yassare wa wani, tana sahale wa wani, yana zuwa yana kwanciya da ita bayan mijinta da sunna. Ki kiyaye amanar aure lokacin da mijinki yake nan da lokacin da baya. Ki sani cewa akwai wani takunkumi a kanki na shari'a wanda dole sai ki kiyaye. Hafizatul lil ghaib, hafizatul lil ghaib, mai kiyaye sirrin mijinta. Kowane namiji da ke gani yakan zauna
ya yi zance na sirri tsakaninsa da matarsa. Bai kamata maganganun sirri ne gudana tsakanin ki da mijinki ki je ki zauna kina yaɗa su tare da ƙawayenki da abokananki ba. Kar ki rinka zuwa kina yaɗa sirrin mijinki ga mahaifiyarki ko kuma yayanki ko ƙanwarki ko ƙawarki ko makociyarki. Wannan haramun ne, cin amana ne. Baki aiki da faɗin Allah hafizatul lil ghaibi bima hafizallahu. Dukkan wani wajibi da Allah ya dora miki ki kiyaye na mijinki, ki ɓoye aibun mijinki, duk hafizatul lil ghaibi. Idan mai gidanki yana da wata illa ko wani aibu, ki ɓoye. Yanzu a kwamitin da za ki ga cewa ba shi da lafiya, yana da larura ko wata cuta, ko kuma baya iya gamsar da matarsa a sunna, ba sai kin je kin yada shi ba. Kin ta faɗa wa ƙawayenki, duniya duka ta ga cewa mai gidanki gajiyayye ne, ko kuma wataƙila yana da wata larura, in ya kwanta bacci yana yin abubuwa marasa kyau, wataƙila yana da larura kafin ya samu magani. Wata daga yin aurenta ba a daɗe ba ta fara tona asirin mijinta. Ai wallahi idan ya kwanta bacci wasu abubuwa yake sai ya ta wani numfashi, ya ta wani ihu, ya ta surutai, yana magana kamar mai aljanu, yana kaza yana kaza. Wannan zuwa take bankaɗe shi, tana gaya wa ƙawayenta, tana gaya wa abokananta, tana gaya wa abokanta. Miji ki ga wannan matsalar tuni kiyaye sirrin mijin da ba. Ku daina buɗe asirin mazajen ku, wannan ba yi da kyau. Manzon Allah yana cewa inna min asharri nasi inda Allah yawm al-qiyamah ar-rajulu yufdi ila imra'atihi wa tufdi ilayhi thumma yakshifu ahaduhuma sirra sahibihi. Hadisi hasan. Mabiya sharri a cikin mabiyacin amana shi ne namiji ya keɓanta da matarsa, ita ma ta keɓanta da shi, su haɗu su alaƙa ta sunna. Amma in an waye gari sai ɗaya daga cikinsu ya je yana watsa sirrin ɗan uwansa. Matan wannan zamani wasu daga ciki saboda lalacewa daidai da harkar da ta shafi alaƙa ta auratayya tsakanin sabila mazajensu, wallahi ba sa iya haƙuri sai sun yada, sai sun baza. Wannan ba daidai ba ne, wannan cin amana ne, wannan ha'inci ne. Annabi Ibrahim alaihi salam ya ba da umarni wa ɗansa Annabi Ismail alaihi assalam. Kun san Annabi Ibrahim yana da ɗan suna Annabi Ismail. Ya ce ka sake matarka. Me yasa Annabi Ibrahim ya ce wa ɗansa ya sake matarsa? Kamar yau uba ya ce wa ɗansa ya saki matarsa. Saboda me? Saboda li'adami satriha li ghuyubil bayt. Wannan mata ba ta suturce aibun gidanta. Zuwa ya tambaye ta, ya ce ke baiwa Allah ya ke ciki. A lokacin Annabi Ismail bayan ya tafi farauta, ya tafi daji, baban sai kawo mai ziyara gida. Wannan yana nuna ba laifi siriki ya rinka kawo ziyara gidan ɗansa, gidan matar ɗansa. Da aka da yanzu ke tambaya wannan mata, yayin gidan, yayin kuke ciki, sai ta ce tabbai muna cikin shari, muna cikin yunwa, muna cikin talauci, yanzu ma ba mu da abin da za mu ci, ba mu da kaza, ba mu da kaza, ba mu da kaza, ba mu da kaza. Duka ta banka ɗin gidan gabaki ɗaya, ba ta rage komai ba. Dattijan nan ko sauka bai yi ba daga kan abin hawansa na Ibrahim, ya juya ya ce kawai shi ke ce. To ya tambaye ta ce kai fa anti, sai ta ce bishar. Kin san an tambaya ce kai fa anti, sai ta ce bi khairin alhamdulillah. To ita wannan mata aka ce
ce kai fa anti sai ta ce bishar ne yaya kike ce muna cikin sharri muna cikin kunci. Wato babu wata sifa na sifar sharri face sai da wannan mata ta ambata ta gaya wa wannan dattijo wato annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Shikenan yana zuwa zai tafi din sai ya ce mata to idan mai gidan ke yau ki ce masa ya canja kofar gidansa ko na tafi. Bayan ya tafi lokaci ba mai tsawon ba sai ga annabi Ismail ya dawo. Yana zuwa sai ji ƙanshin babansa ƙanshin annabta. Ya ji a cikinsa cewa lallai mahaifinsa ya lalle. Sai ya tambayi matar ya ce ko an yi wani bako yau ya zo. Sai ta ce kwarai akwai bako da ya zo mai sifa kaza kaza kaza. Sai ya ce ko ya tambaye ki wani abu. Ta ce ya tambaye ni kuma na gaya masa halin da muke ciki na rashi da talauci da kaza da kaza da kaza da kaza. Ya ce to ba da sai ce za ka abi Ibrahim, wannan na ce babana ne annabi Ibrahim. Za ka abi Ibrahim, babana ne annabi Ibrahim. Kuma ya kawo mana ziyara ne ya rayuwar da muke ciki, kuma kin ba shi labari ya ji abin da ya faɗa. Shin ko ya baki sako ki bani? Sai ta ce ai kwarai kuwa ya bani sako, ya ce ka canja kofar gidanka. Sai ya ce to wannan babana ne Ibrahim, kuma yare ne ya miki na annabawa, abin da yake nufi in sallame ki in sake ki tafi gidanku, ke ce kofar gidanku. Ya ce haɗa kayanki ki kama gaban ki, Allah ya kiyaye hanya. A take ta hana ta tafiyar ta, ya je ya sake sabon aure. Me yasa aka sallama wannan mata? Saboda ba ta kiyaye sirrin gidanta. To ke ma ki ji a ranki, idan kina da wannan ɗabi'a ko kin yi aure ko ba ki aure ba, za ki zo ki aure nan gaba. Duk matar da ba ta kiyayewa asirin gidanta to tana cikin tonon asiri, ko ba a sake ki ba kya da wulaƙanci da tozarta. So ku rufa junan ku asiri, idan kuna da shi alhamdulillah, in babu ku lallaba ku rufa junan ku asiri. Ba ki ne kina bankada mai gidanki ai ba da kaza ai ba da kaza ai ba da kaza ba. Wannan ita ce wasiya ta uku a gare ki yake ruwa. Wasiya ta hudu, ina miki wasiya ki zamanto wato mai kyakkyawan biyayya, mai kyakkyawan biyayya, mai bin mijinta sau da gaba. Aljanna ku tana da alaƙa da biyayya a mazajen ku a zaman kawo. Aljanna mata tana da alaƙa da biyayya a mazajen su a lokacin da suke zaman kawo. Kada ki barar da aljanna ki, kada ki yi kanki asarar gidan aljanna ta hanyar saba ga jiki. Ki zamanto wato sari'atul istijabati li amri zawj, mai gaggawan karɓar umarnin miji idan amara bil ma'ruf, da yabi umarni da kyakkyawa. Kuma da'an nan muna so ta zama daga zuciya ne, mace mai bin mijinta cikin zuciyarta, ba mai biyayya na munafurci ba. Abin miji yanzu a gabansa a yi ta karam a je a dawo a yi wa ana ta hidima, amma in ya tafi a ce dan banza, mutumin banza mara kirki, wannan mutumin ba larura ba, me zai zama shi, me zai zama da ya shi. An yi wallahi ina tare shi ne kawai ne saboda yaya, albarkacin yaya. Yana dawo ba mai gidan sanda zuwa, yaya gida ya sandu, ya hanya ya wani munafurci kenan. Wannan da'ar ya zama daga zuciya ne, kina yi wa mijinki da'a, kina jin kina so. Shi yasa aka ce kada a yi aure sai da soyayya, kada ya aure sai da ƙauna. Dan in kina son mutum za ki mai da'a, idan ba kya son mutum wallahi ba za ki mai da'a. Shi yasa ku yi ƙoƙari ya ku iyaye mata, ku samar wa 'ya'yanku mazajen da suke so. Ki tabbatar yarki za ta auri mijin da yana so. Kada ku ba da yarku saboda mai neman ta mai mai gobe, mai neman ta yana da kuɗi, mai neman ta yana da mulki, mai neman ta iko ne, mai neman ta gwamna ne, mai neman ta wane ne. A'a, ku ba da yarku da ɗan da take so ko da a cikin daji yake. Wallahi idan mace tana son da shi, wallahi ko a ranar gafiyar za ta bi shi kuma za ta masa da'a. Amma wallahi in mace ba ta son namiji,
ko komin duniyar da ya tara to ba zai ji daɗin zama da ita ba. Su ya kamata ku kokari ku kiyaye ku kula da wannan. Abdullahi dan Mas'ud afwan ki bi shi akan abin da Allah ya yarda ki bi shi. Dan na ce a yau miji a'a to kar miji kuma ya zo sa ki ce ki dama masa giya ki je ki dama masa, ko ki sayo masa wuri ki je ki sayo masa, ko kuma ya ce zai neme ki ta hanyar da Allah bai yarda ba. Akwai namijin da zai nemi mace ta hanyar da Allah baya so, to nan kuma bai kamata ki masa da'a ba. Dan annabi ce la ta'ata fi ma'siyatillah innama ta'atu fil ma'ruf. Ba a yin da'a a wajen sabon Allah, ana yin da'a ne a shi abin da ke sananne a shari'a. Hadisin Imam Muslim, duk abin da miji zai yi, duk abin da miji zai ce, to lallai ya zama abin da zai yi da abin da zai ce din nan ya zama hanya ce da Allah ya yarda da ita, kada ya zo saki sabon Allah. Kamar yanzu mace mai gidan mijin ki je ki zaki mahaifiyarki saboda baya shi da ita, ko mijin ki je ki zaki babanki, ko kuma ya ce ki kori yan uwanki ki ce kasa sake zuwa gidanki, ki ce musu ba ki ba su a karki yadda. Ana iya canza miji amma ba a canza yan uwa, ana iya canza miji amma ba a canza uwa, ana iya canza miji ba a canza uba. Mijin nan zai iya faduwa ya mutu ya bar ki ta kaba ya tafi lahira. In ya raba ki da yan uwanki ko raba ki da danginki ko raba ki da uwarki mahaifiyarki, to kullum ma za ki ji. To shi yasa muka ce ana yin miji da'a ne fil ma'ruf, kamar yadda aka ya faɗa. Kamar yadda misalin miji ya neme ki lokacin sallah, ya ga lokacin sallah ya yi kuma ya zo ya ce wai yana neman ki ne mata aure, shi ma ba za a masa da'a ba. Dai annabi ya ce inna ta'atu fil ma'ruf la ta'ata fi ma'siyatillah. Ba a yin da'a wajen sabon Allah. Lokacin ki kike sallah ki je ki bi shi, wannan sabon Allah sai a ce ya haƙuri da ne sallah na dawo. Kula da kuma yana da muhimmanci. Ina buga muku wannan misalan saboda suna faruwa. Akwai matar da ta zo take biya daga cikin matsalar ta da mijinta, ta ce wallahi malam baya bayyana ne a cikin Ramadan. Kun ji magana? Baya bayyana. Ta ce hana ki yin sahuri yake yi komi. Ta ce wallahi malam sai aka ɗauki azumi can tsakar rana wajen mata ne kawai sai ya dawo daga kasuwa sai ya zo kiraye ne ya ce wai shi sai alaƙa tsaron jini. Na ce azumin Ramadan da fati, ya ce shi ba ruwansa, ana so ya ce yi sinani. Ta ce wallahi malam ba zan iya kirga maka adadin azumin da ya karya ba. Da wannan ita kanta ta saba wa Allah. Dan annabi ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatillah, ko la ta'ata fi ma'siyatillah, innama ta'atu fil ma'ruf. A lokacin wallahi sai kice a sai kai hakuri, lalle ni matan ka ne amma sai dai kai hakuri, ba zan yi maka biyayya ka saba wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba. Wasiya ta biyar, ki zama mai tsafta, ki zama mai kyakkyawan yanayi a gidanki. Ke a karan kanki da gangan jiki da kuma gidanki da ɗakinki. Duk mace azaba ba ta samun karbuwa da shiga wajen mijinta. Da yawa shi yasa suke kishiya. Wani zai ce zan je ƙara aure saboda mata ta zama ce. Na yi ba tsafta. An zo gidanki an ji kina tashi, ɗakin ki ya hukuma, ɗakin sai wani hamami yake yi saboda tarin kayan tsohon kara da kayan kuzari da gashi na yara. Kicin ɗin ki baya shiguwa, an haɗa daddawa, an haɗa ƙuri, an yi miyar kuɓewa, miyar kuka, duk ba a wanke kwanuka ba, kudaje suna ta bi. Abincin ki an kawo ba a iya ci saboda ba tsafta, an ga gashi a ciki, an ji ƙasa. Duk loma ɗaya mai gidan ki sai ya ci da ƙasa. Ba ki da tsafta, kanki nan da shi nan a dankare da kura da datti, yana karewa yana yaushe ba ki iko ne, kina da saura wata ne.
ki gyara gashi, ba ki kula da zamani, abubuwan da zamani suka kawo da kyautata jiki ga miji ba ki yi. Dan lalle da gyara kafa da hannu da ake ba ki yi. Farcen ki kullum sai kin yi jini da ki karanta aiki da kashi shi. Kafan ki duk ba su, kafan ki duk ta tsotsa ki. Kin yayya da duk zanuwan gadon da aka sanya jini kin kike ta saboda kafan ki babu kaushi ko da ciki da ba ya so. Duk wannan abubuwan ba ba so ku faɗa amma zan ta faɗa dan ni buri na ku gyara. Mata na ku gyara. Ya kamata wajibi ne mace ta zama tana da husnul mazhar, kyakkyawan yanayi na bayyana. Mijinki da ya ganki irin yanayin diresin ɗin ki saka kayan ya sha'awa cika a wancan kwalliya kwalliya. Kayan ki a wanke kin saka turare mai kyau na ɗaukar hankali. Akwai kayan zaman gida, akwai kayan kwanciya bacci, akwai kayan wane. Amma sharri ki matsalar ki in an ga kwalle ki idan za ki ga gidan masu ko za ki ga wa'azi. A lokacin da ki shafa kwalliya saboda za a ga da ƙawaye. Amma da gidanki yana zaune da ke baya ganin adanki, baya ganin kwalliyarki, baya ganin kaza kaza da ki. Dan Allah iyaye na mata ku yi kokari ku gyara. Akwai kisa ta Abdullahi na Mas'ud ya ce wani mutum ya ce wa Allah sallallahu alaihi wasallam inna ar-rajula yuhibbu an yakuna sawmuhu hasanan wa na'luhu hasanan. Mutum yana so ya samu riga mai kyau, takalmi mai kyau, sutura mai kyau. Yaya wannan girman kai ne? Sai Allah ya nabi ce inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Lalle Allah tabaraka wa ta'ala komai nasa mai kyau, kuma yana son kyakkyawa. Komai na ubangiji jamil kuma yuhibbul jamal. Shi yana son abu mai kyau. Hadisi Imam Muslim. A wata riwaya ta Imam Al-Tabarani, Abdullahi da Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana cewa khairul nisa'i man idza nazarta ilaiha ko man tasurruka idza absarta. Mafi alherin mata ita ce matar da kana kallon ta sai ka ji daɗi. Matar kirki ita ce wanda kana kallon ta sai ka ji daɗi saboda ta iya kwalliya, ta iya ado, ta iya gyara jiki, ta iya magana. Wallahi ko ranki ya bace da gidanki ya kalle ki kyautu dan mu dai masa amfani na dan mu ko da ranki a bace ki yara su fata mace ko kishi ki da bata mace dan saki fuska. Amma mace kullum ta zama tana tarbude, tana yamushe, fuska a motsi kamar fuskar saniya, babu alamar dariya. Wannan ba daidai ba ne. Shi yasa da yawa mazaje ba sa iya zama a gida saboda babu ba ku ba su fuskar su zauna a gida ba sa iya zama a gida saboda ne ba ku ba su fuskar zama a gida. To mutum ne ko ba ku ta kaje gidan mutum kaga ya tabbata ya bata ne za ka dade. Kana zuwa gidan mutum ba ku ta ka zo kai mai gyara sai ka rasa a ce yana ta wushi. Kullum shi a cikin shi ke za ki dade ba ki dade ba tafiya za ki. To kuna azabtar da mazajen da fushin da bacin ka ga mace ta zo ta ninki ne, ta turkune, ta ɓata rai, ba a zage ta ba, ba a dake ta ba, ba a ci mutuncinta ba, ba rashin ci, ba rashin sha, ba rashin sutura, kullum ita cikin fushi kuma sharrinta fushinta akan mijinta kare. Wani ya ce wallahi malam idan na jiyo ta tare da makota ko da abokanai ko da yayanta hashewa tana buɗe baki. Ya ce amma idan ta zo wurina yadda ka san an mata bishara ko ta mutu ba ta iya magana, ba ta sake fuska, ba ta kaza ba ta kaza ba ta kaza. Wannan ba daidai ba ne. Ku yi ƙoƙari ku gyara. Mace mai hikima ita ce wacce take ɗaukar hankalin mijinta daga kallon sa gare ta, yana kallon ta sai ji daɗi. Ko ba ke masa ba ya je waje a yi masa ayi. Ba ga matan nan a bakin titi ba, ƴaƴan titi, ƴan matan titi, fitinannu masu fitinar mazaje. Wallahi mijinki yana fita kasuwa
yana zuwa ofis, yana zuwa wajen aiki, bai san wacce zai haɗu da ita ba. Ke kin ki gyara masa, ya je ne ga wata ta zama hankalinsa, wataƙila karuwa ce ba, wataƙila mazinaciya ce, wataƙila ga sunan yan mata a yana ganin sa ciki, ta a kwalliya, su fidda duk wani abu da kake na al'adunsu, su fesa turare mai ƙanshi, suna ɗaukar hankalin namiji, bai musu magana kuma sai ya suna masa dariya, su ta kiransu a waya suna hira da su. Mace ta zo ta buɗe ainihin wato kwalliyarta, ta ɗau hoto a waya, ta ɗauki hoton kanta a waya ta aika mijinki. Ke kina can kina ta fushi kin turbune a kofar ɗaki, mai gidanki kuma ya buɗe waya yana ta kallon yan matan da suka turo masa. Yana ɗauki kewa da su, ba wulaƙancin da ya wuce wannan. Mai gidanki ya zama bai da lokacin ki a gida. Me yasa ke kika kashe kanki? Ke kika cutar da kanki? Ina fatan kuna fahimta. Wasiya ta shida, ya ke yan uwata, ya ke yata, ya ke baiwar Allah matar aure, ki zama mai nuna soyayya da ƙauna zuwa ga mijinki ta hanyar yi masa mu'amala da girmamawa. Ana son a daga girmama miji. Shi miji ba mulki ne da shi kamar shugaban ƙasa. Wallahi wata babbar mace ta bani mamaki, ta girbi da yawa da wasu a gabana, ta buga waya wa mai gidanta, yana ɗauka sai na ji suna cewa ran kai yalla bai, Allah ƙara girma, yaya gajiya, yaya aikin, yaya kaza. Mijinta ne ba amma tana ce masa ran kai dade, Allah ya ƙara maka girma, yaya kokari. Wannan mijin ba dole so ta ba, amma ba irin ke ba a yaƙi ya gaggiya ana kira a waya. Ni ma wallahi tallahi kayan miya ya kare, in za a kawo a kawo, idan ba za a kawo ba a bari. Akan kayan miya za ki kusa ta da shi. Ni wallahi na gaji abubuwan da ake mun a gidan nan ban gane musu ba, kaza kullum ba ki da aiki sai fada. Ya tambaye ki ce me ma yanzu kwanan nan wani miji yake gaya mu, ya ce wallahi kawai matata ta ce mun ita gaskiya ko gida za ta, ya ce me namiji, ta ce ni kawai ba na da dakata ba da ya ce ko za ki gaya mun laifin da nake kawai ni kawai da tafi gida ba. Ya ce jiki Allah ce ya haka kawai, ba wai wani abu ne, tsabar wani abu ta kullata a cikin zuciyarka na san duniya da kuma zigar kawai. To ku yi yawan wala duk abin da zai faranta wa mai gidan ki rinka yi, ki rinka shigar masa da farin ciki, kada ki rinka shigar masa da bakin ciki. Ki rinka iya magana, husnul mukhataba bil kalimati tayyiba, ki zama mai iya magana da kyakkyawan kalma mai daɗi wa mai gidanki. Ba wai kina masa magana da hantara, kina yawa mai gidanki magana da ɓacin rai, kina yawa mai gidanki magana da nuna isa da kambama. Annabi kansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya auri wata yarinya, ranar da ya tare a gidanta, ranar da ya zo gidanta sai ya neme ta irin ranar ammanci, sai ta ce a kai baka san ni yar sarauta ba ce, damar yar sarauta ba ta zo ta ba da kanta ga wani talaka. Wannan ba annabi ta gaya ba. Yanzu akwai wani mai sarauta da yake daraja sama da abin ba, wannan mata ce annabi ya aura, take ce mata irin haƙiƙi a yaki da biyan ku. Kin gani karewar hakuri manzon Allah ko, kin gani karewar tausayi annabi ko. Tana gaya masa wannan yake to tafi gidanku, hada kayan ki cikin gidanku, ya sallame ka. So ki zama mai iya bashi, ba a nuna wa miji girman kai da nuna isa. An kira ki kafin ma ki tashi kina nuna wata ciki. A zaman aure zama ne na ƙauna da cuɗaɗɗiyar juna da taimakon juna. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, Allah ya ce.
khairun nisa'i man idza amartaha ata'at. Mafi alherin mata ita ce matar da idan ka bata umarni kana bata umarni za ce mata da. So lallai ana samun soyayya a gidan miji ne ta hanyar yi masa da faɗin kalma mai daɗi gare shi. Idan lokacin dawowar mai gida ya yi, ki tabbatar kin gama dukkan shagalin shi za ki saurara. Wannan na gaya muku yaya wacce za ta gina soyayya a gidanta da mai gidanta ne. Ki tabbatar kin san lokacin da yake dawowa daga kasuwa, kin gama wanka, kin gyara jikinki, kin gama haɗa masa abinci, kin kai masa inda zai ci, kin tanada masa ruwan wanka in mai wanka ne kafin ya ci abinci, kin shirya masa wuri, kin fesa turare, kin kyautata jikinki, kin yi duk abin da zaki kina jarasa. Wannan mata wallahi ita ce cikin koyar da shi. Kuma lokacin zaki ga miji yana miki da'a kamar yadda ɗan ya miki, saboda ba yi da baki, bai sai ce baki masa da ba. Kuma ki koya wa yanki budurwa matashiya ita ma ki kuna mata wannan ta koya. Haka za mu yi haƙuri, rayuwar ce dole sai an yi haka. Haka Allah ya kaddara miji ya je wahala ya nemo miki ki ciki sha, ya wahala ya baki sutura, ya wahala ya kai ki asibiti, ya wahala ya baki abinci da safe da rana da daddare, ya kai ki asibiti in baki da lafiya, ya ba da kuɗin kitso, ya ba da kuɗin kunshi, ya ba da kuɗin hijabi, ya ba da kuɗin niqabi, ya ba da kuɗin takalmi, ya ba da kuɗin kaza, komai sai ya bayar. Ke kuma sai ki masa da'a, sai ki nuna masa ɗaura, sai ki nuna masa soyayya. Haka matan musulmi ake so a kansu, haka ake so a ga matan ƙwarai, matan kirki, ba mace mutakabbira, mace mai girman kai. Wani ya ce matata mai mugun girman kai ne, na rasa yadda zan yi, na kasa gane mata yaya take. Wai ita wai ta sarauta ce. Ai ba wani magana sarauta an zo ga babban shi. Ai miji shi ne babban sarki. Ai miji shi ne babban sarki, shi ne ake girmama shi. Ki girmama mai gidanki sama da shugaban kasa, ki girmama mai gidanki sama da gwamna, ki girmama mai gidanki sama da duk wanda za ki girmama. Ki masa da'a sai ki samu karɓuwa ainihin wato a wajensa. Idan ya zo ki je ki karɓe shi, ya ajmal tahiyya, yana dawowa sandar zuwa, an dawo lafiya, yaya gajiya, a karɓi kayan da ke hannunsa a ajiye, a sama masa wurin zama, a cire masa hula. In ya zo da babbar riga da gumi, ci a aika kayan da ke da yawa, cire ta ka sha iska. Idan ba wuta a masa fifita, idan abinci da zafi a fifita masa, a kawo masa ruwan wanke hannu, a kawo masa ruwan sha, a kawo masa kaza, a kawo masa kaza. Kar ki bari ya wahala. Dole ya muku dole ya muku nauyi da yawa ko abin ya yi nauyi da yawa ko. Ai wahalar da maza suke a kan kowa ba ya kansa ba. Ba yanzu na ga kuke nemowa ba, neman da ya fi wannan wahala wallahi. Neman kuɗi, nemo abinci, nemo kuɗin magani, nemo wallahi ya fi wannan wanda ne kake ya fi wahala. Ko wasa ne in an kwatanta da wahalar da muke fi a kai. Duk ki wannan husnul istiqbal ke, kyakkyawan tarba, kyakkyawan maraba tare da sakin fuska. Idan ya kawo wani abu ki masa godiya, ka mun gode. Ko da ɗata ne kawo, ko ya landalla ne, ko gwaiba ya kawo, ko mangoro ya kawo, ko biredi ya kawo, ko gurasa ya kawo, ko mun karancin abu in ya kawo ka ce mun gode Allah ya albarka, ko mun kadantarsa. Wata mai gidanta ya kawo wani abu, Hajiya ya gajiya, ta yi banza da shi. Ya ce ga abunan ne na kawo, ta ce ka ajiye a can mana, sai ta mun magana. Ita ya sai ya kawo, ya ce gashi, ta ce ka ajiye a can. Ai ba ya kawo magana ba, ka ajiye mana. Bawan Allah ya ajiye ta buɗaki, ya ce na gama shan zamana, ko ta zuci ce sau da zuwa. Bayan da zan yi ita ya yi mu kai ita, dole hakuna ne ka zama kura sai hakuri. Allah ya sauya. Ki girmama mahaifiyarsa, ki girmama mahaifinsa, ki girmama iyayensa, ki girmama abokanansa, ki girmama duk abin da yake so, ke ma ki nuna kina son abu. Ko da kuwa wataƙila kin samu saɓanin ra'ayi da shi, ki daina bayyana masa ƙara ba na tare da kai. Sai dai in sabon Allah ya zo da shi.
ko kuma son zuciya da shi. Idan kin ga yana yi da uwarsa to lalle ki nuna kin bi shi son uwar tasa. Wallahi wata ɗaliba ta burge ni. Wata rana muna magana take cewa wallahi malam mahaifiyar mijina har wanki da guga ne ta ce ni mijina zai ɗauki nawa kayan ya kai min wajen mai wanki da guga ya biya ni ba na yin nasa ma zai kai a wanke a wanki amma don neman shiga zuwa nake yi na je na nemi kayan mahaifiyarsa in wanke masa in wanke mata in goge mata kuma in je da gaishe ta ce duk abin da na dama mai daɗi a gidana sai na kai wa mahaifiyar mijina. Wannan mata ɗin siyasa ce cikakkiya, ta iya siyasa kamar da ke ruwa da haka yana tabata da tari ta lambaɓe ruwan sai ta kira shi ta kama ba zan yadda ka ci mutuncin wance ba, matan kirki ce ba zan yadda ba in za ka kyautata mata ka kyautata mata, in ka bata mata kuma ka bata ta samu karɓuwa. Amma ba irin ki ba ke kishi kike da matar da mahaifiyar mijinki, kina kishi da mahaifiyar mijinki ba kya saka. Idan kin ganta da kaya mai kyau sai ki ji bakin ciki ya je ya sai mata ke sai miki ba. Wannan ba da biyar shi ne mai kyau ba. Irin wannan abubuwa da na gaya muku da makamantansu su ne suke sa wa miji ya yana son matarsa kuma baya ainihin wato wasa da na matarsa. Ki zama mai kulawa da tsabtace shi kansa, da tsabtace masa wajensa, kuma da tsabtace jiki kanki lokacin da zaki je wajensa. Yan uwata ina yi miki wasiya, kar ki yadda ki tinkari mijinki ba ki gyara jikinki ba, akwai wulaƙanci. Idan kika je wajen mai gidanki ya ji kina domin ko ya ji wani abu yana bashi ko wani abu yana tashi a jikinki, darajar ki da kowa ta jiki a wajensa. Duk ran da ya ki sai ɗauka wannan yanayi. Duk abin da zaki da ke da ƴaƴanki zai ki karanta, amma miji karki yadda ki je masa kina cikin wani yanayi mara kyau. Allah ki ba shi hakuri, ki ba zaki shiga ban ɗaki ki gyara jikinki, ki wanke bakin ki shafa mai dan abin da ake shafawa na ɗan ƙamshi da gyara jikin jiki. Ki ba shi haƙuri, ki je ki same shi, amma in kika je masa baki da tsafta akwai damuwa, akwai bacin rai. Miji ya zo yana magana da ke nesa saboda mai, saboda ɗaga. Hatta ‘ya'yanku da kuke kulawa da su, ku daina zuwa kuna mu'amalar ƙazanta ta ‘ya'yanku a gaban mazajen. Yanzu misali, ɗanki sai ya miki kashi a gaban mai gidan ya sai kashi ya yi kashi a ƙasa ko ya cika wannansa har ya ɓata jikinsa, to ki ce da ana ɗan wannan wuri gyara wani sai ka haka ke kin gane ɗan ba da wuri ɗan matsa da Allah ki ce shiga ɗaki zan kan gyara ba, kar ki yi wannan aikin gyara kashin yara a gaban shi, saboda a lokacin da kin sa hannun kina taɓa kashin yara ko da ɗansa sai ya yi ba yanzu wannan aka cike da kuma wata kashi ne wata kama abinci da shi a bai da kuma kina daukar tishi toilet paper kina gogewa watakila wani ba a yi ma'amalar kula haka za ki tattara da su ba da waye ki ɗebo shi haka ba haka ke yi ba. Yanzu sai ki wannan abu mai gidanki ya ga shi kina tuka masa tuwo kina masa miya, wannan hannun da ya wannan abu shi ke wallahi sai ya karɓi cikiya za ki dan ba da wuri da dan yara zan kin tsoro kafin ya dawo kin wanki gurin kin fesa kin saka hoda kin sassaka tunani daman kina da abubuwan da kike gyarawa in ƴaƴanki sun yi abu kuma kake da ki bari yaranki da bayan gida da wajen mai gidanki dan yana zuwa zai kama shi ta wajen kwaba ke ya kika bar wannan da Allah da kazanta a cikin zai zo bata mun riga haka muke mu maza in danki da datti bai tabbata ba kanki ba shi wajen ubansa ko ya zo da baki na yin kai ba ki gyara masa sai an kuma kira ki a cikin gyara duk wannan abu ne da zai rage miki kima ya rage miki daraja a idan mai gidanki. Allah ya sa ki karɓi wannan wasiya ki zama mai yanke barci, ki zama mai askin lashi duk inda lashi yake a cikin
kada ki rinka barin zara farata a tattare da ki. Kula da dukkan wani abu da zai iya bata kimarki da darajar ki kula da shi ya ke yan uwata. Akwai wata mata sunanta Ummu Hakim, Umama bintul Haris. Wata rana take gaya wa ƴarta Ummu Hakim Umama bintul Haris lokacin da ta yi wa ƴarta aure, kamar da kace ne an yi auren ƴarki ko jiya ma kun zauna a ranar sa'i, to wace wasiya kike wa ƴarki? To shi ne sai ta mata kwalliya, ta mata ado irin na amare. Amarya ba tana kwalliya ba ana gyaran jiki ba, ana saka sutura. Ita wannan Umama bintul Haris ita ta yi wa ƴarta da kanta, ta ce bari in gyara ki, mai gidanki ya ganki ya so ki ya kauranki, dan shi ne riba. Sai take ce da ita, ta ce in nake farattin jawon ladhi minhu kharajti, ya ce yar yata ina miki nasiha cewa kin bar wani yanayi da kika saba, kin shiga wani yanayi da baki saba da shi ba. Kin saba da gidan babanki, kin saba da gidan mahaifiyarki, kin saba da gidan waye da ki, yau kuma za ki tafi gidan miji. Da soyayya a cikin za a kai ki wani gidan da baki sani ba. Kai wallahi mace abin tausayi ne. Tana tsakiyar iyayenta a ɗauke ta a aiki gidan wani ita kaɗai. Mutumin na kullum da hira ake da shi yanzu yau kullum kina tare da shi. Abu ne na zubar da hawa duk lokacin da mutum ya rabu da yarsa ya miƙa ta tafi gidan aure, akwai damuwa, zai ji ba daɗin rabuwa da ita kuma bai san wace irin rayuwa za ta ba. Ya ce, ta ce mata kin bar ɗaki da kika saba zama, za ki koma wani ɗakin da baki san shi ba. Kin rabu da abokin zama da kika saba da shi, yau kin faɗa hannun wani abokin zama wanda wannan abokin zama za ki zamanto wato yana sa ido a kanki kuma shi yake gaba da kai. Wa karinin lam ta'rifiki fa asbaha bi mulkihi alayki raqiban wa malika. Ga ki dai yau kin haɗu da abokin da baki saba da shi ba, amma yau shi ya mallake ki, yau shi ne mai sa ido a kanki. To fa kuni lahu amatan yaqul laki abdan wa sharika, ki zamanto wato baiwa da wannan miji, shi kuma zai zamanto miki bawa kuma abokin zama. Abinda take nufi, idan kika yi wa mijinki da'a, in kika sauke kanki kika bi mai gidanki, to shi kuma shi ma zai zama kamar bawa ne a gare ki kuma abokin zama. Akwai mijin da ya gaya mu yace wallahi malam saboda tsabar abin da matata take mun, taimun wanki, taimun guga, taimun abinci, taimun kaza, yace wallahi kawai saboda tsabar soyayya wani lokaci in na zo gida ina da bana kawai kawai sai ce ki taro kayan ki wanke miki goge miki. Wallahi yake cewa shi yake mata wanki, shi yake mata ruwa. Ya ce kuma wallahi malam ko ciwon kai ta yi sai ce ki kwance ki huta ne zan mana abinci yau. Da yawa akwai mazajen da su suke dafa wa matarsa abinci saboda tsabar ta. Ashe gidan auren an ga dama za a gyara shi, ina ga dama ne za a yi ziyara. Ya ce bari iya tuna yau sau nawa na tuka mata tuwo, sau nawa na dora mata miya. Sai dai kawai ta ji miya tana ƙarni ko tana gabi ta kusa konewa ta mun magana sai kai ai ba haka ake ba. Ta ce ya ce mana abinci mu zo mu ci tare saboda ina tausayi ta bata lafiya in mun gama kuma in je in yi wanke wanke. Wannan miji ne yake mutu wannan. Duk kuma a ƙasashen nan na Afirka ana sama ko a ƙasashen Larabawa ana sama. To ki zama to masa bawa ai baiwa shi zai zama to bawa gare ki. Ta ce masa, ta ce wa ‘yarta wannan ko wasiya ne Ummu Hakim take Umama bintul Haris take wa ‘yarta wannan wasiya. Ta ce ga maganganu guda 10 da nake so ki ɗauka.
kula da su a gidan miji. Ke ma ya ke wannan baiwar Allah ya agaras, ya ke wannan baiwar Allah, ina miki wannan wasiya da Umama bin Haris take wayanta. Ta ce ga abubuwa nan guda 10 ki kula da su ne za ki samu nasarar zaman aure. الصحبة بالقناعة والمعاشرة بمثل الطاعة. ki zauna da mijinki kina mai kana, kina mai wadatar zuci da kyakkyawan biyayya da da'a. Abin da ake nufi, dan abin da kika samu a gida ki haƙura da shi. Iya dan abin da ya baki Allah ya sa masa albarka. Kudin cafe ne, kudin gyaran jiki ne, kudin sayayya ne a ɗakin ki, kudin da za ki kai gudunmuwa ne da gidan biki, kudin menene, kudin sallah ne, kudin dinkin sallah ne, kudin wane ne. Dan Allah abin da ya baki ki haƙura. Kada mace ta yadda tana jayayya da mijinta wai akan wai kayan sallah, wai ciniki, wai yau mata yanzu wai ciniki suke da mazajen su akan kayan sallah. Ni sai ka bani 50,000, ni sai ka bani 30,000. Shi yana cewa ni 10,000 zan iya bayarwa, wallahi sai ka kara mun 15. ai dan saboda sai kaza kai ki zama irin wannan tabiya. Duk abin da miji ya baki ce Allah sa masa albarka. In kina da hanyar da zaki nemo gari a wani wuri ki nema, in babu ki hakuri ki amfani da shi. Shi kenan. Sannan kuma ta ce da ita, ki rika lura da inda idan mijinki yake badawa. At-tafaqqud wa at-tahaqqud li mawdi'i 'ayni wa at-tafaqqud li mawdi'i anfi. Duk inda idan mijinki zai bada ki sa ido a kai. Kar ki yadda ki bari mai gidan ke ga wani abu mara kyau a gidanki. In dai zai kalli wurin, to ki tabbatar kin gyara wurin. Kayan wanki inda mai gida zai gani, yanzu wata mace za ta je ban ɗaki, za ta je al'ada take yi. Al'ada ta yi al'ada ga alamar al'adar da jinin da komai, sai ta rana ta yi a cikin ban ɗakin ta. Mai gidan ta zo yana toshe hanci yana kyama. Wannan wani irin wulaƙanta kai da ya koyi da ya mata. Ka je ne ba ne. Wallahi Allah bai halicce ku zama kuna yin wannan tabiya ba. Aw man yunashu bil hilyati wa huwa fil khisam ghayr mubin. Mata kun san sako ne da ado da kwalliya. Daidai da falansa in kika san in ya sa ido zai gano wani abu da bai da kyau ya mata, ki gyara. Ki fesa turare kafin ya dawo. Kada mai gidan ki kullum ya dawo ya rika cani wani da ke ci a gidan nan. Wataƙila wata miya ce yara suka ci da ki bashi ta ko ki wanke ba ta ba. Wataƙila datti ne a ban ɗaki ki baki a wanke ban ɗaki. Musamman wajen tsoro. Duk wacce take suna haɗa ban ɗaki da mai gidanta, to ta rufa kan da asiri. Kar ki yadda ki bar wani abu na ƙazanta ne mai gidanki zai zo da shi ma zubar da mutunci. Mace ta je ta yi tsoro a ban ɗaki, kina mace wanda aka sanke da kunya, wanda aka sanke da kimanta kanki da daraja kanki, amma mai gidanki yana zuwa ce a'udhu billah ya kwana saboda ya ga wurin alana ce. Wataƙila yara sun yi bayan gida ba a gyara ba, wataƙila an yi wa yara tsarki ba a wanke wurin ba, wataƙila ke kanki ke je kan gina ba ki kyautata wurin ba. Kar ki yadda da wannan wulaƙanci. Sannan kuma duk inda abin da zai hancinsa zai ci, kar ya zo ɗora kansa a kan filan da yake kwanci a jiwaye, ko ya sa hancinsa a kan ke jiwaye, ko a jikinsa a jikin ke jiwaye, ko harshensa ya dandane wani abu a jikinki ya jiwaye, ko ya ji gishiri-gishiri. In ka ji mutum jikinsa yana gishiri-gishiri, to ba wankan girki. An gane? A gyara jiki iyaye na mata, don shi ne jarin. Shi yasa ta ce da ita, fala ta kawo ainihu minki ala qabih wala yashimu minki illa atyab rih. Ta ce da ita yarta, wal kuhlu ahsanul husn. Kwalli, kar ki wasa da saka kwalli, kar a ga idanki ba kwalli, a ga idanki kin gyara shi, kin rambata kwalli, kin sa gagar, kin sa dambaki, kin kyautata jiki.
amma a ga idan kina zazzare ido kamar musu ba ki gyara idan ki ba. Ta ce karki wasa da kwalli kike gaya wa yadda. Ta ce wal ma'u atyibu tayyib al-mafqud al-tayyib al-mafqud, ruwa shine turaren da aka rasa. Idan ba ki da turare to akwai ruwa. Ai ana sa turare ne don a kore wani ko ana sa turare ne don a kore kazanta ko. To ruwa shine maganin rashin turare. Wanka mai kyau ko ba a sa turare ba zai zo ya ji wari a cikin ki ba zai dandana wani abu na jikin ki ya ji bashi ba ko ya ji gishiri ba. Ki kula da wannan zai miki amfani. Wata ahudu li waqti ta'ami, ki kula da lokacin cin abincinsa. Kada ki yadda lokacin cin abincin mijinki yayi amma ba ki shirya masa abinci ba. Wallahi wannan ba daidai ba ne. Haushi miji yake ci in ya dawo gida ya tarar ba a gama abinci ba sai ransa ya ɓaci. Wani mabacci ke yi a haka bai ci abincin ba, gobe ya tashi rai a ɓace, ya ɓata miki rai, ya ɓata ƴaƴan ki rai. Sannan wani rudo inda manami ki zamanto mai yin abubuwa a hankali lokacin in miji ke yana bacci. Yanzu akwai matan da miji yana bacci ta kwala kwano, kararau gau ta da yaro ya zo ya yi ihu a kunnen mai gida. A'a wata yarinya mai shegen kuka kin ke ɗauke ta, yaro mai fitina kin bashi yana tuta da hankali. Mai gidan ki yana so ya bacci amma kin hana shi bacci. Shi yasa sun fi so su je shago su yi bacci ko su je gidan abokanan su yi bacci. Ke ba ki iya kula da mijinki lokacin da yake bacci, ba a so a hana miji bacci. Ta ce karke da ki bar mai gidanki da yawa, ki zama kina da wani tanadi na musamman. Idan ba a gama abinci ba akwai dan abin da zaki ba shi da sai dan fara ragewa da wannan. Duk wannan mata ne, mace mai tarbiyya, mace mai basira, ta yi wa kanta tanadi waɗannan abubuwa. Ba zan zo mijina ban gama abinci ba, na samu matsalar markaɗe ko matsalar nika, ya zo ya zauna yana jin yunwa yana hamma. A'a, sai in kawo masa ɗan wani juice, ɗan wani abin sha mai zaƙi, ko a'a ɗan wani dabaru na mata, sai ɗan kawo masa ɗan fara taɓa wannan. A'a wata ƴar gyaɗa ne kika saya mai kyau, a'a wani ƴar gujiya ne kika gyara, a'a wani ɗan kek ne haka, wani ɗan mitfai ne kika yi, wannan abu ne haka. Ƴan ƙananan abubuwa masu ɗauke miji hankali kafin a kawo masa abinci mai nauyi ya ci. Kar ki wasa da shi. A'a kina da glass ɗinki da ruwan shayi ki mai kyau, ga kayan shayi kina da shi, kafin ki dawo ki gama abinci ki ce dan ya hakuri da Allah ga ruwan shayi dan taɓa kafin kawo haka. Wannan shine wato hanya da ake kula kan abin miji da yunwa. Sannan kuma ki kokari ki kiyaye masa gidansa, ki kiyaye masa dukiya. Haka ta gaya wa ita wala yatafahu bi baitihi wa malihi. Sannan kuma ki kiyaye dukkan abin da yake so ki masa, abin da baya so ki ainihin wato nisance shi. Ta ce da yadda wala tufshi lahu sirran wala ta'si lahu amra. Kada ki yadda sirrin mijinki, na muku bayani da su, kada kuma ki saba umarnin mijinki, na muku bayani da su. Ta ce idan kika yada sirrin mijinki to wallahi kada ki taɓa amintuwa da ha'incinsa shi kuma. Duk matar da take yada sirrin mijinta to wallahi kuma wata rana dole sai kin ga ha'incinsa ya bayyana gare ki, dan zai ga ke ma ba ki. Idan kika saba wa umarninsa to kar ki mamakin ganin fushinsa. Ta ce da ita wa'alami annaki lan tasili ila ma tuhibbina hatta tu'assiri ridahu ala ribati. Ke amarya, ke matar aure, ki sani ba za ki taɓa iskar ki isa abin da ki samu abin da kike so a wajen mijinki ba sai kin fifita yardar mijinki a kan yardar ki. Abin da nake take nufi, ba za ki taɓa samun biyan buƙatar ki a wajen mijinki ba, dole sai kin nuna buƙatarsa ita ce buƙata. Ke din kin haƙura da naki. Wallahi akwai matar da take dafa abinci da nama, ta ɗebe naman duka ta zuwa da gidan shi ya ci ya koshi ya ji daɗi, ita ta ji ta su da su duniya. Akwai mata masu yin wannan ɗabi'a da yawa wallahi. Akwai wanda wallahi babu kuɗin da za a saka naman miya, amma ta yadda ta tura ko da dala ɗari ne ko naira ɗari. Ta ce dala ɗari saboda a Nijar muke don suna amfani da dala. Don wani kare ce an ji an sai naman dala ɗari da yawa. Ko da naman da bai kai ya kawo ba iya nasu ko ɗauka biyu
ta sayo ta yi miya a ji ɗanɗanon miyar ta zuba naman wa mijinta tunda shi ma yin naman ta zuba masa ya cinye ita da yaran ta kuma samu ta yadda ta bibita bukatar mijinta akan bukatarsa tana jin barci ta gaji shi kuma ya dawo yana da bukatar ta bukata ta aure sai ki haƙura ki hana kanki barci ki biya mai bukatarsa ki haifi barcin daga baya kina son ki huta watakila shi kuma a lokacin yana bukatar hira haka za ki jajirce kar ki nuna wallahi ya gaji kai wallahi ba ka dawowa da wuri ni wallahi ka ko ana magana da ke kina gidan gida da ka kina da a wannan kai ba haka ta gaya wa yarta yace ta ce mata ki wannan su waɗannan su ne abubuwa masu muhimmanci da ya kamata kula da su suna nan sun kai wajen guda 20 amma babu lokaci ana ta nuna mana lokaci yayi zan dakata saboda in akwai tambayoyi sai a rubuta tambayoyin a kawo ko a aiko ko kuma inda baki za a faɗa sai a faɗa dan ba ma gane faransanci duk wacce ta rubuta da faransa ba ma ya aka ne ka yi da faransanci ba za a tafiya to ba da ba so a nan zan dakata saboda yanayi da lokaci sai tambaya abin da faɗa ne Allah ya ba mu gana wanda ne ya kuskure ko ta taɓa harshe Allah ya cika mana ya yafe mana in Allah ya saka sake haɗuwa a wani wa'azi a wani wuri zan ƙara samun da su yanzu na tsaya ne a da shida akwai har zuwa na 17 har zuwa da 17 ya kusa rawa da 11 wadda wasiyoyi ne da tare da su zan isa muku da su Allah ba mu dacewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi